shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halittu gabaki daya, shine wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah, ransa ta fi ran duk halittun Allah, ta fi sama da kasa gaba daya. Amma me aka masa? Jifa, zagi, duka, babu abin da ba a yi wa manzon Allah ba. A yakin Uhudu an karya haƙorinsa, an fasa leɓensa, jini yana zuba, an fasa kansa da kwalkwali, jini yana tsiyaya a ƙasa, jini yana ɗiga. Amma mai annabi yake cewa addu'a yake yi ma al'ummansa, addu'a yake yi ma al'ummansa. Inda annabi ya fisata ya yi mummunan addu'a, duk al'umman sai su halaka. A Ta'if, lokacin da manzon Allah ya kira su zuwa ga addini, suka butulce, suka juya wa annabi baya, suka sa aka jefi annabi, aka yi ma annabi ihu, aka masa maro da duka, har jini yana zuba. Mai annabi yake cewa Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas rabbi wa rabbal mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni aw ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce ya Allah, ba ni da karfi, ba ni da simi, ba ni da dabara, kai ne majibancin al'amarina. Za ka bar ni da makiya ko za ka bar ni da wanda zai cutar da ni? In dai baka fishi da ni, ban damu ba ya Allah. Gaira anna afiyataka aw sa'uli. To haka dukkanin magabata suka gamu da wannan cutarwa. Kuma wallahi sunna ne na duniya, sunna ne na duniya. Duk abin da kaga an ba ma wani annabi, kaga abin ya baka mamaki, to in ka juyo ka kalli abin da aka ba ma annabi Muhammad, za ka ga abin da aka ba ma annabi Muhammad ya shafe na kowane annabi. In ka ga annabi Musa an ba shi mu'jizan da zai buga dutse, ruwa ya kama bulbula daga dutsen, zai buga sandansa da dutse. Wa izistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka al-hajar. Shi manzon Allah ba wai dutse yake buga ruwa ya fito ba, a yatsunsa ruwa yake kwarara, yake zuba, kamar yadda ya tabbata cikin mu'jizozin manzon Allah. A'a, idan annabi Isa alaihi salam yana warkar da makafi ko ya warkar da kutare ko ya rayar da matattu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam poison dafi da a saka cikin abinci, a saka dafi a cikin nama, bayan an dafa naman a kawo kuma naman ya rayu ya ba wa manzon Allah labari. Kaga wannan ya fi wancan ban mamaki. Annabi Sulaiman in yana addu'a Allah ya bashi mulkin da a bayansa ba za a samu wani mai mulki irin shi ba. Shi kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Sulaiman ya yi mulkin ya shige, bayan mutuwansa mulkin ya tafi. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekara 447 da hijiransa, amma kaman yau aka turo annabi Muhammad, yanda musulunci da imani yake da sabunta a zuciya. Kaga wannan ya fi mulki, wannan annabta ne kawai daga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya bashi abin da bai ba ma wani cikin halittu ba. Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Annabi Muhammad, Allah ya baka abin da ya shigi faɗan wani da zancen wani. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mata Sa'iratul Asadiyya ko Ummu Zufara ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, ina fama da ciwon farfadiya, ka roƙa min Allah ya warkar da ni. Annabi ya ce, in kika yi haƙuri kina da aljanna, in kika so kuma na roƙi Allah ya warkar da ke. Ta ce, to ya Rasulullahi, idan farfadiyan nawa ya tashi ina faduwa, ina tsaraici ma kaina. Annabi sai ya mata addu'a, sai ya zamanto aka ce ma duk lokacin da farfadiyan nata ya tashi sai ta je ta kankama Ka'aba, ta rike Ka'aba. To haka wannan mata har ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma sayyidina Bilal, sayyidina Ata ibn Abi Rabah, ya ce wannan mata ne daga cikin yan aljanna. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمصه الدم عن وجهه ويقول
rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun muttafaqun alayhi.